Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, yau Allah ya kawo mu karshen watan August, watan Ut. Za mu fara darussa na sabon watan September. Baya ga wannan wata wanda yake cike da abubuwa da dama marasa daɗi da 'yan kalilan masu daɗi da ya zo ƙarshe. A wannan bayani zan kawo mana tahiyar kawakibai daga 1 ga wata har zuwa 30 ga wata insha Allah. Sannan in yi mana bayani akan ɗaiɗaikun ranaku wanda suke da muhimmanci, sawa'un fannin akula ko kuma fannin dace. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba zan kawo mana darasi na kowane burji daga 1 har 12 baya ga bayani akan tahiyar kawakibai kenan. Sannan a cikin tahiyar kawakiban akwai bayani akan kusufi wanda shi ma zan zo in yi darasi na musamman akan shi. Amma kafin haka ina so in tunatar da mu cewa watan September baki ɗayan shi ba wata bane na ragwagi, ma'ana ba wata bane na ragwanci ko kuma na samun damammaki ka samu komi gasasshe ma'ana ta faɗi gasassa. Wannan wata ne na jajircewa. Abubuwan da kake samu cikin sauki a dato a wannan wata gaskiyar magana sai ka ninka kokarinka kafin abubuwa su tabbata. Akwai dai bayanai masu matukar muhimmanci wanda kowa zai ji dangane da burujin shi, amma a wannan bayani zan dauka ne a rashin samun nasarori cikin sauki ya ta'allaka ne da kusan kowa da kowa, kusan 90 cikin 100. Saboda haka shi yasa aka malaman falaki ke bayani wannan wata ne na jajircewa. Gaskiya jajircewa ake da bukata a wannan wata. Sai mu je mu fara darasin namu kai tsaye. Abu na farko da za mu fara da shi shine a ranar 1 ga wata. Ranar 1 ga watan September wanda zuwa jibi ne a kaukabin Uranus zai yi taraju a cikin burujin Thauru. Kuma a daidai wannan lokacin akwai kaukabi na Pluto shi ma zai yi taraju din shi zuwa burujin Jedi, wanda bai taraju ba wannan kaukabi na Pluto tun 2018. Abu na farko kenan na ranar farko. Sai abu na gaba, ranar 3 ga wata akwai wiladatul kamar, haifo jaririn wata a burujin Azra'u. Sannan kuma akwai kusufin shi da zuwa gaba kaɗan zan yi takaitaccen bayani ka in zo da darasi na kusufi cikakke kenan. Akwai kusufin shi a burujin Hutu 18 ga watan September da zamu shiga cikin shi. Kamar yadda muka sani, kaukabin Murika yana burujin Jauza'u. Ranar 4 ga watan September kaukabin Murika zai intikali daga burujin Jauza'u ya nufi burujin Sultan, wanda wannan ma mantaka ce, wannan intikalin nashi mantaka ce ta hubudi, shi ma ba abu ne wanda yake mai kyau sosai. Akwai dan dace inda za a samu ittisali wanda zan yi bayanin shi zuwa gaba, amma duk lokacin da Murika zai intikali daga wani buruji zuwa wani buruji akwai yanayi ka sabiyat marasa daɗi gaskiyar magana, amma akwai damammakin ma zan yi bayanin su zuwa gaba. Wanda kaɗan daga cikin abubuwa marasa daɗi na intikalin kaukabin Murika zuwa burujin Sultan, kamar kana kama garwashi ne da hannu. Akwai ashiya abubuwa wanda suka salbiyat marasa kyau wanda za su faru da dangane da yawa daga cikin mutane. Kuma akwai yanayin shakar nau'ukan abubuwa marasa daɗi kamar wani tiyagas, kamar wani dai nau'i dai imma wani hayaki mai wari, wasu abubuwa dai da dama wanda hanci zai shaka wanda ko baki wanda ba zai ji daɗin su ba bayan intikalin nashi kenan daga 4 ga wata abin da ya yi gaba. Sannan abu na gaba akwai kaukabin Utarid ranar 6 ga wata akwai yushakkilu zawiya, akwai wata zawiya ta muqabala tsakanin shi da Uranus ranar 6 ga wata. Ita ma ba laifi, yayin da nazo bayanai akan burje insha Allah zan yi bayani duka yanda tasirin waɗannan abubuwan zai dan shafi masu kowane burji insha Allah. Wannan dai ina mana bayani ne akan tafiyar kawakibai daga 1 ga wata insha Allah har zuwa 30 ga wata. Sai ranar 7 ga wata kaukabin rana kasanto shi a burjin Azra'u 7 ga wata akwai muqabala tsakanin shi da kaukabin Zuhal. Kazalika 8 Utarid zai shiga Azra'u. Kazalika 11 ga wata Utarid din da mun sani bayan ya shiga Azra'u yana Azra'u har 11 ga wata. To a 11 ga watan nan akwai tasdis na zawiya, ma'ana shidantarwa, ma'ana abin ga yanayin kawakibai za su yi nau'i na tasdisi. Zawiya ce mai kyau ranar 11. Kamar yadda na bayani, kaukabin rana na burujin Azra'u tun 7 ga wata yanzu ba jimawa. To kazalika 12 ga wata yana burujin Azra'u kaukabin Shams. To akwai tashkil na zawiya na tarbi da zai yi tare da kaukabin Mushtari, musamman haɗuwar shi da tarbi'i da zai kamar angle kare da kaukabin Mushtari.
wannan tarbi'i ne shi ma mai kyau 12 ga wata. Sannan baya ga tarbi'i na mushtari da kaukabin rana kaukabin shams a 12 ga wata, 14 ga wata akwai taslisi shi ma mai kyau, taslisi mai kyau wanda kaukabin mushtari mun sani kaukabi ne na haz, kaukabi na rabo sa'a da sauran abubuwa. Akwai taslisi da za su yi da kaukabi na zuhra a 14 ga wata kenan a burjin mizan. Mun sani shi ma kaukabin zuhura akwai rabo da sa'a da sa'ada a ciki, kuma kaukabi ne na alhub wal mawadda kamar da yadda nake ta bayani kullum. 14 ga wata kenan ita ma rana ce insha Allah ba laifi, sabanin 14 ga wata wanda ya gabata na wancan wata wanda baya da kyau. Sai mu tsallaka ranar 18 ga wata akwai kusuful kamar, ma'ana kisifewar wata. In an ce kisifewar wata ba wai ya danganta ko ina da ko ina sai wata ya kisife ba, amma dai akwai kisifewar wata a burjin Hut wanda kuma baya da kyau. Sawa'un ba ga wata kana bacci ko kana abin ga ga lokacin kisifewar shi ba, amma tabbas akwai kisifewar wata 18 ga watan September wanda kuma wannan tasirin yanayi ne wanda baya da daɗi, maganar gaskiya baya da daɗi. Bayanan ma da na tattaro ka annana nanzurul ashiya bin nabara, kamar muna duba abu ne da tabarau. Yayin da kake duba abubuwa da tabarau, in abu ya kurace ko abu ya baka mamaki zaka yi masa kai haka ga mishi kallon koro. To yanayin abubuwa yanda za su kasance kenan, musamman a daidai wannan lokacin na kusuful kamar a dan lokutan nashi da kuma ranar. Hadal kusuf, wannan kusufi ma'ana tasirin lokutan kusufin da nake bayani akai, ya ja'aluna mumkin zai iya kasancewa ya sanya mu ko ya sanya ba'duna wasu daga cikin mu ittikadul ijra'at, daukan yin wasu abubuwa kai kawo bidun raja, ma'ana zaka iya yin wasu abubuwa ko da ba da san rai ba, wasu abubuwa dai marasa dadi wal Allah za su kasance a saka kai wani abu ko wasu abubuwa su faru wanda kila ma ba da san ranka ba. Mu dai kula, insha Allah duka zan zo mana bayani bi tafsir. Sai bayani na gaba, bayani ne na muqabala wanda 19 ga wata ne Utarid a burjin Azra'u zai muqabala ha'ilau da Zuhal, wanda farkon bayani dama na ce wannan wata ne wanda yake buƙatar jajircewa kafin ka samu sakamako mai kyau. Wallazi ya'ani an-nata'ij la ta'ti bisuhula, sakamako mai kyau, abubuwan da kake da buƙata ba sa zuwa cikin sauki a wannan watan. To musamman daidai wannan lokacin muqabala ta kaukabin Utarid da kaukabin Zuhal. To a daidai waɗannan lokutan musamman 19 ga wata abin da ya yi kwanaki uku, daga 19 zuwa abin da ya kai kamar 22 zuwa da uku, lokuta ne gaskiya na zuba kokari dai kana son sakamako mai kyau ko ma wane ne. Sannan sai ranar 20 ga wata a kaukabin Shams, kaukabi na rana a cikin burjin Azra'u ne zai muqabala da Neptune, kaukabin Neptune wanda shi ma akwai qalaq, musamman dangane da wasu masu burjai zan zo dai bayani akai insha Allah. Akwai humul qalaq ta marat, wannan kuma zai iya shafar mutane da yawa, kamar kana son abu yayi ya ƙiyuwa shine qalaq. Marat kuma wani rashin lafiya nau'uka dai daban-daban, isabat, rauni da hawadis, haɗurra, waɗannan ranaku baya ga 19 20 21 to gaban nan kaɗan daga 21 nan zuwa 'yan kwanakin nan lokuta ne su ma, musamman dai 20 zuwa ga 21 kamar yadda na bayani zai iya keɓantar masu wasu burjai ne. Insha Allah zan zo bayani, amma dai ranakun daga 20 zuwa 22 haka gazan hakuri, a biki daidaituwa da wuri, raunuka, buƙatar kulawa wajen tuki, rashin lafiya, haɗurra da sauransu, Allah ubangiji ya kiyaye. To kamar yadda na bayani kaukabin Shams, kaukabin rana a burjin Azra'u rana 20 ga wata, to karshen shi ne rana 22 kaukabin na rana zai shiga burjin Mizan, ma'ana zai bar burjin da yake ciki na al-Azra ya je burjin Mizan, wanda wannan rana ta 21 malaman falaki sun ce ita ce rana ta farko ta faslul kharif, lokaci na kaka. Zaka iya cewa yanzu ka ci wake ka ci kaza, kaka ya riga da ya gama. A'a, a ka'idance wannan rana ita ce kamar a ƙauye da ana cewa kero yayi kaza an yi kaza, rana ce ta farko ta kaka wanda yake hakikanin kaka. To a daidai waɗannan lokutan 22 abin da ya gaba, faslul kharif da ya fara kenan, ka kasance adilan, abin da ake bukata ko ma wane ne kake kusan 90 da cikin 100 ka kasance mai kokarin adalci da kuma mai kyautatawa dangane da sauran mutane da kake mu'amala da su. Kadalika rana in ta kasance a burjin Mizan ba ita kadai ba, akwai Zuhura kafin ita ma ta yi intikali daga burjin Mizan,
wanda wannan 22 a daidai wannan intikal din na rana da kuma kaukabin zuhura a mizan kafin ya bar mizan za a samu nau'uka na kishi nau'i ko ma cikin wani nau'i ne, sawa a soyayya a zamantakewa da sauransu, da shakku kokonto cikin wasu al'amurra, ya dai danganta ko ma cikin wasu a samu kokonto a cikin zukatan mutane sosai saboda wannan tasirin, da afkar sauda, munanan tunani ko munanawa mutane ko tunani, ko kuma wani abu da ka gani ka mishi wata fassara, ko kuma da an ga kai wani abu a mishi wata fassara. Waɗannan lokuta ne wanda ya kamata mutum ya kula sosai. wa tafkir fil kiyana, da zaka samu kuma da yawa daga cikin mutane suna yawan tunani akan su yi wani ha'inci, ya danganta na soyayya ne ko na mai gida da kaza ne, ya dai danganta. Akwai tafkir, yawan tunani akan a yi wani munafici haka na, wa izhar ba'd al-asrar, da kuma bayyana wasu surruka. da inda munafirci yawa wasu dole wani abu ya balle, za a iya samun ballewar wani abu. Muka tsallaka rana 25 ga wata, Utarid dai yana burjin Azra, zai yi muƙabala da Nifton aidan. Wannan ma rana ce mai kyau ta taktitul khudat, tsara abubuwa da tsara lamurranka. 25 kenan nake magana. Duk da tsare-tsare ne mai kyau, to amma akwai ƙoƙarin nisantar zance wanda yake mai harshen damo, zance wanda yake babu sharhi, zance dai wanda zaka wa mutum. Akwai buƙatar da abin da zaka yi ka fito a mutum ka faɗi ra'ayinka, ka faɗi abin, saboda a waɗannan goma ƙarshe yan abubuwa ba su kai suka kawo ba, za a iya ma mummunan zato, mummunan fahimta, ba ma kuma wai mai burji kaza ba, kusan am ne. 26 kuma rana ce ta diplomasiya. Muka duba kaukabin Utarid dai a mizan, rana ce tizdadul ijtima'iyya, yanayin haduwa, harkokin mu'amala da mutane zai yi yawa tsakanin mutane da yawa, haduwa guri kaza, haduwa guri kaza, ya dai danganta haduwa mai kyau ko mara kyau. Akwai dai tattaruwar mutane a daidai waɗannan lokutan, wanda la tahtami bi umuril akarin, kada ka mai da kawai sai ka biya wa kowa da kowa bukatu, ka kula da kanka. Kenan akwai yiwuwar wasu abubuwa da za su zo, ka haƙura da kanka, kai kokarin yi wa wani, wanda hakan kuma zai iya cuta maka. Ka kula da kanka dai, bukatu sun taso, kada ka manta da kanka, kai kokarin ceto wasu kadai. Sannan dan ƙarin bayani da na tsallake a 19 ga wata, Murika a burjin Sultan. Mun sani Murika ta bar burjin a Jauza'u tun 4 ga watan September da zai zo nan gaba, to kenan ranar 19 zai kasance na a Sultan tsamo. Akwai tashkil wanda yake tashkil na zawiya ta taslisi, shi ma mai kyau, tare da Zuhal a burjin Hutu, wanda shi ma yana nufin musa'adatul akharin, taimakon wasu, ma'ana akwai taimakekeniya tsakanin mutane, wanda shi ma tun daga 19 wannan lokacin taslisin, shi ma kusan ranar 26 ne. Akwai buƙatar ka kula da buƙatun kanka, shi ma zaka iya watsi da lamurranka, ka kokarin taimakawa wasu, wanda hakan zai iya shiga jini har ya taba ka kai, ya zama a kokarin ceto wani, kai kuma ka abin nan. Ina fata dai muna fahimta. Wasu bayanan akwai buƙatar in an yi jirwaye da kamar wanka, kai ma kai naka nazarin, saboda ba zai yi ba kowane bayani sai an halale, sai mu ja awa biyu muna wani bayani. Sai bayanin mu na ƙarshe dangane da kaukabin Utarid, ranar 30 ga wata. Kaukabin Utarid kusan abu ne sananne dama, kusan kowane lokaci yana kusa da rana. Baya ga yana kusa da rana, akwai yaqtarib bishams, akwai ƙara kusatuwa da rana, wanda hakan zai yi daidai ne a burjin mizan. Ma'annahu da'iman ma yakunu qariban, tare da dama mun sani kusan kowane lokaci yana kusa da rana. To wannan lokuta ne wanda lokuta ne na wani interview, lokuta ne na wani a tattauna, a yi wani wane ne, lokuta ne su ma wanda suke da wani bayyana shahara, neman wasu ƙarin bayanai da ba a san ka da su ba, da wasu bayanai dai wanda suke da matuƙar muhimmanci. Ita ma ranar ba laifi insha Allah. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da tahiyar kawakibai daga masu muhimmanci daga 1 ga wata zuwa ga 30 ga wata, wanda baya ga nan insha Allah akwai darussa da dama da na rubuta mana kafin in fara wannan bidiyo. Amma abin da zai biyo baya shine darasin burjai daga Hemlu zuwa Hutu. Bayan mun gama kuma sai mu shiga wasu daga cikin darussan da suke nan a suna jiran mu. Ina godiya da masu yin shiya, ma'ana masu watsa tashar Mata Yassar, da kuma masu like, da masu comment, da masu tambayoyi, da masu addu'o'i. Ina mana fatan alkhairi. Nan shine takaitaccen bidiyon, kuma dai nan shine karshen bidiyon. Wassalamu alaikum warahmatullahi, sai mun hada bidiyo na gaba.